Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan ma'ana ta ikhfa'i kuma da haruffan shi, inda muka bayanin cewa ikhfa'i a lugar larabci shine a ɓoyewa ko kuma asartawa, amma ga bayanin malamai sun yi magana cewa shine yin furuci da harafi ko karanta harafi da sifatun bainal izhar wal idgham, da siffa ko siga tsakanin izhari da idgami. Ma'ana in ka tura ikhfa'i za ka yi shi ba kai izhar ba, kai ba kai idgami ba, tsakiyar su. Muka ce kuma ana mai gunna, kuma yana da haruffa guda 15 wanda an ka tara a cikin harafin farko na wannan baitutuka. Sibdathana na wannan baiti afwan, sibdathana kam jada shakhsun qad sama bum tayyiban zida fi tuqa du'a zalima. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ga misalai na ikhfa'i na harafi 5 daga cikinsu, kamar yadda za mu gani a rubuce. Al'amfilatul ikhfa, ma'ana misalai na ikhfa'i. So za mu gani shi kamar da muka saba a wurin nunu sakina sannan kuma da tanwini. Idan muka ɗauki harafi na farko sad, sad kenan ga ta nan. Idan muka ce min, nan mun samu nun as-sakina ɗinmu, next to ita mun samu sad, sai mu karanta min sayasihim. Nan za a yi ma ikhfa'i gunna mai kauri, saboda akwai inda aka yi ma ikhfa'i gunna mai kauri, akwai inda aka yi mai gunna siririya wadda ba ta da kauri, saboda wasu dalilai waɗanda insha Allah nan gaba za mu gane su. Sai misali na biyu a wurin harafin zal, idan muka ce min, nan ga nun as-sakina ɗinmu, next to ita mun samu zal, sai mu karanta man zalladhi yashfa'. Kun ji mun ce man bata kai kaurin waccan na misalin sadun ba. Sai misali na gaba atha, harafin sa'un, idan muka ce min ga nun as-sakina din mu nan, next to ita mun samu sa, sai mu karanta min thamaratir rizqa. Kun ga mun samu ma misalin mu na idgami mara gunna ko kamil da muka yi can baya. Sai mu karanta min thamaratir rizqa, min thamarat. Misali na gaba wurin harafin kafun, man, idan muka ce man, nan ga nun as-sakina, next to ita mun samu kaf, sai mu karanta man kana taqiya. Sai misali na gaba a wurin harafin jim, idan muka ce min, nan mun samu nun as-sakina, next to ita mun samu jim. To kuma jim yana cikin harufan ikhfa, sai mu karanta min jibal. Tunda tsayawa za mu yi, sai mu ɗaure wannan lam. Wannan su ne misalan ikhfa'i na nunu sakina na haruffa guda 5 na farko, sai kuma misalansu a wurin tanwini. Nan idan muka ɗauki harafi na farko shine sad, a wurin tanwini idan muka ce rijalun, nan ga tanwini na dammatani mun samu, next to shi mun samu sad, sai mu karanta rijalun sadaqu. Ita ma za a yi mata kauri wadda an kai mana nunu sakina, shi ma na tanwini za a yi mai kauri. Misali na gaba idan muka ɗauki harafin kamil, harafin kafin, muka ce kullu nafsin, nan wurin sin mun samu tanwini na kasaratani, next to shi mun samu zal, sai mu karanta kullu nafsin dha'iqatul maut. Misali na gaba idan muka ce ma'an, nan mun samu tanwini na fatahatani akan hamza. Idan muka ce ma'an ga tanwinin mu fajjaja, next to shi mun samu tha'u, sai mu karanta ma'an fajjaja.
misali na gaba idan muka ce fi yawmin, wurin nun mim dinnan mun samu tanwini na kasaratani, next to shi mun samu kafin, don haka ya cika sharadin ikhfa. Sai mu karanta fi yawmin kana miqdaru, yawmin kana miqdaru. sai misali na gaba muka ce fasaberun, nan mun samu tanwini na bammata ne akan ra'un, next to shi mun samu jimun, kuma jimun yana cikin haruffa na ikhfa'i. sai mu karanta fasaberun jamil, fasaberun jamil, wannan tare da yin gunna kenan, kamar da muka ambata farko ikhfa yana son gunna. insha Allah ta'ala nan za mu dakata, sai kuma wani bidiyo na gaba inda za mu ci gaba da misalan ikhfa'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.